Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye. Mawaƙi Ado Gwanja kenan. Da fatan kun ji daɗin ɗan gajeren bidiyon da sada ku da shi a farkon shirin namu mai albarka. Idan har kun ji daɗi ku yi mana comment, ku yi mana liking. Kuma baya ga ka, idan dai wannan ne karin ku na farko zuwa nan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen kawo muku zafafan sababbin shirye-shiryen mu ƙasaitattu a kowane lokaci. Mun gode. Don masu sauraro sai ku gyara zama domin sauraron wannan shiri namu mai albarka. Yau ma dai kamar kullum muna tare da wata zazzafar sabuwar waka daga bakin mawaƙi Ado Gwanja a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai albarka, kasaitaccen shiri wanda ya saba kawo muku zafafan waƙoƙi daga fasihan hazikan mawaƙan Hausa a kowane lokaci. Yau da a cikin wannan shiri namu mai albarka muna tare da wata zazzafar waka daga bakin tauraron mawaƙi Ado Gwanja. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci mawaƙi Ado Gwanja ya kasance yana sakin zafafan waƙoƙinsa, musamman ma waƙoƙi da suke alaƙa kai tsaye da mata, waƙoƙi waɗanda suke na shagali na cashewa. A kowane lokaci mawaƙin yana ganin cewa farin ciki da burinsa bai wuce ya ga cewa ya sanya matan a cikin nishaɗi da farin ciki ba, da walwala da jin daɗi da ƙayatar da zakatansu, in dai a kundin sanya su nishaɗi ne ta hanyar sakin zafafan waƙoƙinsa a kowane lokaci babu ƙaƙƙautawa. Hakan ne yasa a kowane lokaci mawaƙin waƙoƙinsa suke daɗa karɓuwa, kuma waƙoƙinsa yake sakin su babu ƙaƙƙauta, domin waƙoƙinsa suna karɓuwa a kowane lokaci da zarar ya sake su. Kan yasa mawaƙin tauraruwarsa ta ci gaba da haskawa a duniyar sararin samaniyar ɗaukaka na mawaƙan Hausa. Yau ma dai kamar kullum a cikin wannan shiri namu mai albarka da akwai wata zazzafar waƙa da nake farin cikin sada ku da ita a cikin wannan shiri namu mai albarka, wadda ta fito daga bakin wannan mawaƙi Ado Gwanja. Sai dai ku gyara zama domin na buɗe muku tabarma wannan shiri namu mai albarka. Ku saurari wannan shiri mai albarka kamar da yanda na alƙawarta muku tun a farko. Zan sada ku da wannan zazzafar waka daga bakin mawaƙin Ado Gwanja. Kamar yadda dama ba sai na faɗa muku ba, waƙoƙin Ado Gwanja su kasance waƙoƙi ne waɗanda suke da alaƙa ta kai tsaye da mata a kowane lokaci. Saboda haka waƙoƙin Ado Gwanja ɗin kai tsaye a kowane lokaci da zarar ya suke su, za ku ga waƙoƙi ne waɗanda suke karɓuwa, waƙoƙi ne waɗanda suke kara da ko'ina a cikin faɗin Najeriya, ƙetaren Najeriya da sauran ƙasashen duniya. Kan ne yasa mawaƙin yake daɗa ci gaba da sakin waƙoƙinsa babu ƙaƙƙauta a kowane lokaci, duba da yanayin yanda waƙoƙin nasu suna samun karɓuwa, kuma waƙoƙin ba ƙaramin daɗi suke yi ba. Hakan ne yasa mawaƙin tauraruwar ɗaukakarsa ta ci gaba da haskawa a sararin samaniyar ɗaukaka ta mawaƙan Hausa. Hakan ne yasa mawaƙin ya ci gaba da sakin waƙoƙinsu babu ƙaƙƙauta, kuma likafarsa ta ci gaba da ɗagawa. Mawaƙin Ado Gwanja a daidai wannan lokaci da akwai wata zazzafar sabuwar waƙa da ya saki, wadda nan ba da daɗewa ba nake farin cikin sada ku da ita a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kai dai naka ka buɗe kunnuwanka ka tsaya ka saurara a cikin tsanaki, domin wannan waƙa ce wadda na tabbatar da cewa za ta faranta a cikin wannan shiri na mai albarka. Kan ne yasa ban yi nima ƙasa a gwiwa ba, na ga ya dace na sada ku da wannan zazzafar waka daga bakin Ado Gwanja. Sai dai idan dai wannan ne karan ku na farko zuwa nan tasha ta mai albarka, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa wajen kawo muku sababbin zafafan shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin ƙayatar da ku da zukatanku zuwa kogin dandalin farin ciki.